lalle. Ya harkokin da kai da kankasu. Duk kuna laha ko. Ya an kai na ga kare da kaman iya ne. Wallahi ka san daga Lagos nake komai ya riga ya kare mun shi ne zan dan sai da buhu ni sai mu koma da ni da abokin sai kace. Yawa, riɗi ne ko? Riɗi ne to ne kana sai ne? Na bana ne ko na bala? Yanzu ma shuka shi. To, nawa kake sayan tiya? Nawa kake sayan tiya? 550. 550? A'a, mu a Lagos naira 1000 ake sayarwa. Naira 1000? Naira 1000 da tiya ta riɗi fa, tiya ta riɗi ba ta. To ni ta waya zan tura riɗin Lagos. Ba ka tura ta waya ba. Mun dai kawo man kana sai ka sayi. Ku kananan manoman ga wallahi kun cika abin nan ne. A'a, kana sai ko ba ka sayi? Ka sai man 550. A an ka sai ka tara mun sai ma in ba ka so ka kyankyan so mu tai can gaba mu sai so. To sai an jama ku tai can ku sai. Kuna bani na ci ne? A ba ruwan mu nuna kai, ba ruwan kwara ko ma kwata ta ai shi din ne. Ai baba ya kwafsa wallahi. To kai kana Baba, kuna ba mu na ci ne? Ku zo ku dame mu akan. Allah taimake gajere. Yayi. Ya harkokin. Lafiya lo wallahi. Gajere ya harkokin. Lafiya lo wallahi. Masha Allah. No haka sai kwano. Gero ko da? Gero. Za ka saye ne ko za ka kawo? Zan saya ne. In za ka saye 750 muke sayawa. To in na kawo fa 300. 300. Kai, yanzu kan na zamani gaskiya ku yi tsoron Allah wallahi. Allah zai kama ku. Ni za ka wa wa'azi? A to bai ma wa'azi a ce kwano wannan zan kawo 300 kuma zan sayi 700 saboda Allah. Ka gane ku yan gajeren manoman ga kun he kowa ji dadi. Kai ku da Allah to sai in baka gaskiya ni ba zan saya haka nan ba. To sai an jima. To yayi sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. A'a, in ba an tauye mudu ba za a samu wani abin nan duk da yake na san wasu ba su tauye amma mu kan sai mun tauye. Tun da ta ga gero na auna mai tiya zai ya zo ya kai dan Sakai yayyahi mu samu abin da mun kaɗan kurguma gidan ga. Ko na ce ne ga yaban da shi wai ina yake dan yaran zamani ban san wurin shiriritar da ya tafi ba. Baba ban ga kasan biri ba. Kai baba na jan so fin din zane bin yariyan nan ne a bibi. Good, ni ma ina ta fin. Amma alaikum assalam ya ka taho nan dan bala ina ka taho tun dazu ina ta neman ka gero na nan na auna ka kai mai yayi dan Sakai. Hawa ba mun je farauta ne. Farauta to maza ka zaburi. Taka da gudu ka dauko tiya biyan nan ka kai ma dan Sakai. Kakka shashance fa kai ne a kai ni ka jira. Ina kake dan bala. Kai ne aka kai mai auna ka da auka ebo masa ruwa ka san ba ruwan sha kakka shashance fa. No watakila su gane malami da ɗalibi wannan daban ne dan na. Tiya nawa ya ce ma? Amma ya ce tiya da marba ce. Tiya da ni? Tiya da marba. Bai san kowa an malan ididi ba ne. Bai san kowa an malan ididi ba. Ai labari na ya kaji. Bai san kowa an malan ididi ba an malan ididi ba. Ai iskanci ne. Ai ko yaro tiya biyar ka ce man tiya da marba ce. Salamu alaikum. Wa alaikum assalamu. A'a. Ba da zuwa. Ke yaro ya kawo ma. Yaro ya kawo ma nan ya kawo. To tiya nawa ka gani? Masha Allah an auna ta tiya da marba ce. Tiya ni? Tiya da marba. Kai dan yayyahi. A'a. Tiya da marba haka ce ya yaro. Tiya dai ka ce man tiya da marba. To zan abun ganga ana kawo mana auna kai dai ka kawo mashi ran nan da ka kawo mana ba kuɗin ka ba. To ya tsabar take. Ga ta nan ne sake aunawa. Auna. Ididi ba. Ai baka san kowa an malan ididi ba. Ya. Ita awo. Yau sai kwanan ka son kare. Tunda ku yaran zamani ne. Biyu. Wayo ne ya Allah mai arada mai turduku mai gwaran gwazai Allah mai wuta da aljanna sarkin kowa. Gargaɗi zan yi ku buɗe kunnen ku, amma ni sai na kira shi sarkin mu. Ya zura jalalu wanda ba kamata sa, sannan na girmama ɗan Amina
so Allah da shi da manzan sa har kun je yan uwa. Allah mai aradu mai turnuku mai gwaran kwatsi, Allah mai wuta da aljanna sarkin kowa. A duniya gidan kashe aho, Jamu jamu ji. a duniya rawa ta 'yan mata. Tiya 80. Ina sauraron ka yaro. Da Allah ka taimaka min na auna. Tiya nawa ka gani? Tiya 80. 80? 80? Tiya 80. Ya ta awo har iya kare. Eh? Da Allah malam ka taimaka min malam kididi da Allah ka taimaka min tiya 80 ce ce Ina ba yaran zamani kuke ba, ai duk sai ka aune ta. Duk sai ka aune ta kakaf. da ka taimaka min dan Allah Allah gafarta malam dan Allah malam kididi dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malam kididi ka Yaro. taimaka min dan Yaro. Rahmanu dan Yasu dan Hayatu dan ilimin dan sittinin Qur'ani malam ka taimaka min malam Yaro. kididi. Wallahi na tuba ina Saurara ci gaba da ta. rawan ina ganin hanhunhuna ina iya yi Saurara wannan. yaro. To yaro, an taɓa yi ma haka nan. Ba a sha da daɗi Ni ba. ma bai sha da daɗi ba. Amin na ne ma wani abu. Kyau malam a taimaka Amin min. ko ba yau ba. Eh. Ko wata rana. A rinka kulawa da hatsin mutane in sun kawo a auna. Ai har duniya ta nade. To, ta yi auna. Wai Ta yi auna. wayo. Wai ni kaina. Yau na game da gamona. Biyar. Malam na auna. Tiya biyar ce. Cewa da an ka kawo ta haka take tiya biyar har da yahi. Har da yahi. Za a aiko ɗan bala. Ya an saman kuɗi na amma a kiyaye don gaba. Ba matsala malam. A kiyaye don gaba ka je yaro. A kiyaye. Dan ba na sallah lata. Wai ni kaina. Ai ko yau na gane shayi ruwa ne. Don haka ina kira ga 'yan uwana 'yan sakai a kamanta adalci. Don nima ina ganin na ji jiki ga malam kididi. Allah ya ruha mana asiri.